Ga so ga Suleiman. Ga Suleiman. Wai sun fara sokowa, sun fara sokowa. Ka amma ya zai gane shi ma, ya zai gane shi. Kurke bari dan nemo shi, dan nemo shi. Face the wind, face the wind. A bone. Fancy win, a bone. Fancy win. Hey, talk to me. God, Bob, what is up?